wannan cuta akan iya ɗaukar ta ta hanyar wato saduwa tsakanin mace da namiji ko kuma namiji da namiji ko kuma mace da mace, duk za a iya ɗaukar wannan cuta. Masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin uwar jiki. A bisa al'ada shirin uwar jiki shiri ne da yake tattaunawa da masana ƙwararru a fannin kula da lafiyar al'umma dangane da cutukan da suka addabi al'umma. Masu kallon mu a wannan makon shirin uwar jiki zai yi duba ne dangane da cutar nan ta HIV. Masu kallon mu sunana Hajara Adam Ladan, ku biyo ni domin ganin yadda shirin zai kasance. Ni sunana Dr. Khalid Sunusi Kani, wanda aka fi sani da Dr. Kani, wanda kuma yake ta gwagwarmaya wajen wayar da kan al'umma akan cututtuka, musamman cututtukan da suka yi mana katutu a nan bangare na Afirka. Cuta ta HIV abinda ake nufi da wato human immunodeficiency wato virus, wato wannan wani ƙwayar cuta ce wacce take shiga jikin bil'adama, wacce take kawo karya garkuwar jiki. Shi yasa ma a Hausa akan ce cuta mai karya garkuwar jiki. Ita wannan cuta ta HIV an samu barkewarta zuwa ƙasashe da dama daban-daban a shekara ta 1981. A wannan lokaci an samu barkewar wannan cuta a duniya, wanda har ta kai matsayin da aka kira ta da tsari na wato pandemic, wato ta shiga ƙasashe daban-daban kenan. Wannan cuta akan iya ɗaukar ta ta hanyar wato saduwa tsakanin mace da namiji ko kuma namiji da namiji ko kuma mace da mace, duk za a iya ɗaukar wannan cuta. Sannan haka zalika idan mai ɗauke da wannan cuta ya yi amfani da waɗansu abubuwa wanda muke kira da sharp objects, wato mutum ya yanke hannunsa ko kuma mutum ya tsira wani abu a wato hannunsa ko kuma a jikinsa, jini ya fito ya taɓa wannan abu, sannan mai lafiya ya je ya samu wannan abu ya amfani da shi, wato aka samu contact na jini tare da wannan karfe ko kuma wannan na'ura da wancan mai dauke da cuta ya amfani da ita, to da akwai yiwuwar shi ma mutum zai iya daukar wannan cuta. Shi isa waɗanda suke da high risk na kamuwa da ita wannan cuta ta HIV su ne kamar waɗanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, irin allurori da ake yi kenan, wanda za ki ga cewa allurorin nan ba mutane ne wanda suka san harkar lafiya suke amfani da shi ba. Maybe allura ɗaya za a iya yin amfani da ita a jikin mutane wajen 10 ko ma sama da haka. To wannan shine a takaice akan ta yanda za a iya samun wannan cuta. Sannan kuma kamar yadda ne bayani a baya, abin da yake kawo kuma ita wannan cuta shine human immunodeficiency virus. To wannan shine abin da zan iya faɗa a takaici. Gaskiya wannan tambaya ce mai matukar muhimmanci, saboda ita wannan cuta ce wacce take iya yin shiga sunkuru. Wato ba lallai mutum ya iya saurin sanin cewa ya kamu da wannan cuta ba, maybe sai an ɗauki wani ɗan tsawon lokaci. To shi isa wannan cuta a farkon ɗaukar ta za mu iya cewa takan iya zuwa da tsari na abin da ake kira da asymptomatic, wato ba ta da wani wato kamar ka ce rawar gani da zaka iya cewa za ta zo da kaza, za ta zo da kaza, za ta zo da kaza. To amma idan wannan period din ya dan wuce, to za ka ga mutum ya dan fara fama da rashin lafiya haka, akan cewa baya jin daɗin jikinsa sosai, sannan zai iya fara tasirantuwa da ɗan zazzabi haka, sannan sai can an ɗan wuce lokaci kaɗan sai ya ɗan fara fama da irin kamar ɗan tari da mura haka, duk alamu ne na ita wannan cuta. Sannan ana nan sai mutum ya fara samun abin da muke kira da lymphadenopathy, wato a samu kamar akwai abin da muke kira da lymph nodes, ana samun su a nan karkashin haɓa, a
ana samun su a nan gefe, ana samun su a gaban wuya, ana samun su a nan karkashin kunne, ana samun su a nan gaban kunne da kuma nan saman mawuya. To za a ji cewa sun dan fara kukumbura haka. To wannan kukumbura da za su yi duk yana ɗaya daga cikin alamomi na ita wannan cuta. To shi isa a ka'ida ta likitanci muke so mutane su dinga zuwa medical check-up akai-akai, akalla ba a kasar ba, ko da a shekara mutum sau 3 ko sau 4 a ce mutum ya je ana duba lafiyarsa, ana binciken lafiyarsa, zai taimaka mai sosai wajen sanin status nasa. So idan a wajen irin wannan bincike a gano cewa kana da ita, ko kuma rashin lafiya ta ci ta cinye ka a gano cewa kana da ita, so ba wani abin tashin hankali bane ba da mutum zai gigice. Saboda idan mutum ya sa damuwa a cikin ransa, ya shiga cikin ɗimuwa da tashin hankali, wannan kuma zai taɓa abin da muke kira da mental health nasa, wanda zai iya bashi abin da muke kira da depression. So abu ne na mutum ya kwantar da hankalinsa. Masu wannan cuta bincin sun kamu sukan iya yin shekaru 30 da ita kuma suna rayuwa. Har ma akwai waɗanda suke iya achieving na abin da muke kira da zero viral load, wato viral load nan gaba ɗaya ya rafke ya koma zero, babu ko ɗaya, wanda zero viral load zero infection kenan. Wato ba lallai mutumin da yake dauke da wannan zero viral load din ya iya sakawa ma wani wannan cutar ba, ka dawo kamar babu, saboda tasirin wannan magani da ake basu. Abu na biyu, mutum ya zama wajibi ya je ya samu center da ake ba da kulawa da waɗansu shawarwari da kuma magunguna da akan bayar na al'ada na masu ɗauke da ita irin wannan cuta. Masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu ya kasance na wannan mako, inda likita kuma kwararre ya mana cikakken bayani dangane da wannan cuta ta HIV. Nake cewa ku biyo mu a wani makon ta cikin wani sabon shirin. Sunana Hajara Adam Ladan.